Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu mai albarka ta Mambau Sunna TV. Dan uwa ka yada wannan bidiyo domin mu yi tarayya da kai a cikin wannan aiki na alkhairi. Idan kuma farkon shigowanka kenan, ka daura ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin taka ne kaɗai daga zarar mun daura sabon bidiyo to za a sanar da kai. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyo sai ka daure ka danna mana like, domin haka shi zai nuna mana cewa shirye-shiryen da muke ana amfana da shi kuma ana jin daɗinsa. To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu juya mu shiga abubuwan da za mu hanga mu tunatar da kawunanmu. Abubuwa uku da ya kamata ma'aikata a cikin watan Ramadana, da kuma abubuwa uku wanda ya kamata mu nisance su a cikin watan Ramadana. A cikin abubuwa uku da ya kamata mu juya mu hanga sannan mu mai da hankali wajen aikata shi, shine karatun Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karatun Alƙur'ani tare da mala'ika Jibril daga farkonta har zuwa ƙarshenta, ma'ana suna sauke Alƙur'ani a duk watan Ramadana. A watan Ramadana na ƙarshe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumta, sun sauke Alƙur'ani har sau biyu tare da mala'ika Jibril. Abu na biyu shi ne sallar tarawih a cikin jam'i, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya fara shi sannan ya ji tsoron kada a wajabtawa al'ummarsa. Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar Allah ƙara masa yarda, ya kasance yana tara mutane ana sallar tarawih a cikin jam'i. Abu na uku kuma shi ne taimakawa talakawa da miskinai marasa ƙarfi a cikin wannan wata mai albarka, domin su samu sauƙi wajen bautawa Allah. Abubuwan da za mu nisanta kuwa, abu na farko ƙarairayi da zantuttuka marasa amfani, abu na biyu kasala, sannan abu na uku shagala akan ayyuka na saɓo. Dan uwa ka yaɗa wannan bidiyo, idan kuma farkon shigowanka kenan, kada ka manta da yi mana subscribe sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne kaɗai wanda in mun ɗaura sabon bidiyo to nan take YouTube za ta sanar da kai. Sannan idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana alama na like, domin haka shi zai nuna mana cewa lallai ku abubuwan da muke yi ana jin daɗinsa kuma ana amfanuwa da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.